Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Karamanta in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sana danna karawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da mun dora. Danna mana liking domin danna like yana kara mana karfin gwiwa. A yau ga mu a countdown na shi Bullgate token wanda in ka duba za ku ga shura kwana daya in Allah da a saka Bullgate token a cikin PancakeSwap launch exchanger. In Allah da za a saka shi a cikin exchanger nan da kwana daya, wato ainihin approximately dai mu bar shi kwana biyu tun daga shi nan 12 hours. Za ku ga ku duba za ku kwana daya da awa 12 in Allah da zuwa gobe da daddare za a saka shi. Yasa nace ba zan yi kasa a gwiwa ba wajen ganin na nuna wa wa'anda za su yi gaggawar ganin bidiyon nan da farko su je su yi kokari su mallaki nasu Bullgate token. Za su iya neman Bullgate token a wannan number dan ajiye muku ita a wancan bidiyo. In Allah da to yanzu ma ga ta number nan za ku iya kiranta domin ku samu Bullgate token ku sayi shi cikin ikon Allah. Za a ba ku shi a cikin naira 60 bai kai naira 70 ba bai kai 90 ba, dan da akwai inda in ka zaka neme shi zai kai haka. But in Allah da dai akwai ina nema ka je ka nemi Bullgate token dan in Allah da ana marke kyawun zato in an sa a cikin exchange nan zai iya kaiwa 150. To misali in ka sai shi a lokacin ma ka ci riba, amma zan baka shawara in zaka sai shi ma ko bai kai 150 ba ko 100 ya kai ko 150 ko 200 kar dai ka rabu da shi gaba daya. Zaman to ka dan ajiye wani ka rabu da wani shine ka dan rabu da wani. Misali in za ma ka rabu da wani kenan kuma zaka ajiye tunda ana farming din shi ana staking din shi in Allah da zai zamanto yayi daraja sosai wadda ba a zato in Allah da. Saboda haka muna masu baku shawara akan ku nemi Bullgate token ku sayi shi a ɗan wayannan lokuta. In misali ma ka siya dan buƙatar ka ƙara zaka iya kiran wannan number ko ka nemi wannan number. In baka da contact address din ba zaka iya samu ta shi wannan number din, kuma ga group din nan na Telegram za mu yi kokari mu ajiye muku contact address na ko in ce wallet address na shi a Bullgate, wanda in kuka yi clicking kuka shiga cikin group din sai ku dauki shi wallet din cikin ikon Allah ku je ku bude shi a nan a exchanger ku ta Trust Wallet. Kuna saka shi a Trust Wallet cikin ikon Allah za ku duba in kuka shiga PancakeSwap ma misali kuka je like za ku yi swapping kuna putting shi Bullgate in Allah da za ku gan shi a gun. Za ku gan shi Bullgate token a gashi nan, amma kuma ba zai si ba saboda already ba a yi listing din shi ba. Ba dai Allah idan kuka duba za ku ga Bullgate token PancakeSwap launch. PancakeSwap kowa sun ta PancakeSwap tana cikin nan Trust Wallet ne. Gashi nan ga lokaci ga awa kwana daya nan ga kuma awa nan shaura awa 12 ga minti shaura minti 40 ga second shaura second 14. In ku duba za ku ga wayannan abubuwa. Saboda haka muna masu baku shawara akan ku je ku nemi Bullgate. Saboda haka yanzu kai tsaye za mu je don mu nuna wa inda ba su bude Bullgate token ba a nan cikin Trust Wallet. za mu je mu nuna musu yadda za a yi su je su bude su ma nasu Bullgate nan ita Trust Wallet yadda za su yi copy din link din su turo. Yanzu misali kamar ka shigo cikin exchanger ka na Trust Wallet kamar haka za ka yi kokari ne domin ka yi clicking gun da za ka je ka yi searching din coin kamar da kuke gani. In kai shiga already dama ka na an baka link ɗinka za ka je ka ɗauko shi a nan a group ɗin na Telegram ko kuma wannan number da muku bayani za ka tambaye ta in Allah da za a baka shi wannan link na Bullgate. Yayin da ka ɗauko shi za ka yi fasting ɗinsa kamar haka. Za ka yi kana yin fast in Allah da za ga gashi nan Bullgate ya fara rolling, gashi nan za ga Bullgate ya fito. To wannan wallet ɗina ce ba wanda nake amfani da ita ba, to zan yi clicking misali na bude shi kamar haka. In na bude shi na yi clicking zan shiga kamar haka. In ka duba za ku ga gashi nan wannan na shigo cikin wallet din nan ma ba Bullgate din da yawa a ciki ne, ba ma san an sami shi ba a wannan wallet. Saboda kai tsaye yanzu za ku yi copy na shi wannan Bullgate kamar da kake gani. Za ka yi copy gashi nan kana copy za ka ga gashi nan Bullgate ya yi copy. Sai ka zo ka like that ka yi fasting ɗinsa inda kake so ka yi fasting ɗinsa. Kana manta da danna mana subscribe sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu. Gode.